magagi ka kawo lokacin ma'ani. Mun fahimci aure daɗi gare shi. Allah magagi ka kawo lokacin wa'ani. Allah ta'ala ka kawo lokacin wasu alimin ya aure ya zaga sai ya fura da nono ai mini damu dinga kwambo ban sha sai dai ta ban a baki. Mun fahimci aure daɗi gare shi. Matata Lokacin wa'ani. wallahi in nayi sai an tattale ni abinda duk nake so shi za a bani. Na zama jinjiri don a tarairaye ni cikin rani baby in an sa ko gidan da baki. Mun fahimci aure daɗi gare shi. Allah magagi ka kawo lokacin wa'ani. Mantuwan bera disco bige shi ci shi dan kaɗan kada an kasa ne shi kunin gyaɗa kwaran kwaci daɗi gare shi na tina da za a yi mini sai na dinga doki. Mun fahimci aure daɗi gare shi. Allah magagi ka kawo lokacin wa'ani. Kurai dare na so waina za a juya akwai nini akwai son wainar filaya bare idan da yaji ya za ta kaya da haɗa bibi illin kuma a baki. Mun fahimci aure daɗi gare shi. Allah magagi ka kawo lokacin wa'ani. Aliyu na faɗa aure lokaci ka daina tambaya in kai za ka gane komai ka so a yi maka babban rabo ne wanda bai da aure ni sai ya bani tausayi. Mun fahimci aure daɗi gare shi. Allah magagi ka kawo lokacin wa'ani. Wajen sayan abinci kwana daina layi kullum da safe ga kwai a dafa da shayi cikin gidan mu tsabtsab ta share yayi ta gyara inda zan kwanta ba ta min tsakiya. Matata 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 idan kana da mata komai ka shirya ta dinga kokarin ta yi taimaki wata ranka ce ama shinkafa da doya ka so a maka toshin kaji a take dauki. Mun fahimci aure daɗi gare shi. Allah magagi ka kawo lokacin wa'ani. Aure yana da daɗi kowa ya yi shi da kayi kaga kimar ka tana ta tashi. Aliyu na ta nema ku biyo na bashi saura kaɗan a ce ni ma da kai sadaki. Sai sun faɗa su ce ba ni da kunya kullum in tabbatu irin na wurin soyayya ni na yi ne don kawai matasa su yi ne ba komai mai gaskiya yana tare da Allah.